ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau za mu yi magana akan ko in ce za mu sako muku sabuwar waƙar da wato Daddy Shikima yayi, wanda ta kasance ita ce waƙarsa ta farko, saboda kowa ya san Daddy Shikima wato Abale dan wasan Hausa ne, kuma ya kasance yana yin fina-finai musamman ma harkar daba, ya fi fitowa a wannan bangarorin. To Daddy Shikima ya yanke shawara shi ma zai fara waka, inda ya takarkare ya yi wata fitacciyar waka shi tare da mawaka da Rarara, Umar M Sharif, Nura M Inuwa da sauran mawaka dai da dama su Ali Jita. To Daddy Shikima inda ya yi wannan wakar, wanda kaf cikin wayanda suka yi waka tare da shi tasa ta fito kowa daɗi, duk da kasancewa ma shine farkon yinsa farkon wakarsa, gaskiya mutane sun yi matukar mamaki. To kar mu ja ku da surutu, za mu saka muku wannan wakar ta Daddy Shikima. Amma da Allah, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel din namu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, inda za mu dinga sanar da ku sabon shiri da zarar mun dora. To dama mu muku alƙawarin za mu saka muku wakar Abale wato Daddy Shikima, sabuwar wakar da ya yi. To ga wakan nan yanzu za mu sako muku. Kuma dawo ga rabbana, ga shi za mu dangana, batun gyara ko ina, na ce inda rabbana, shi ke sai ta ko ina, duk ku taho mu bayyana, haɗe kanmu ko ina, a kudin har arewa duk ɗaya ne mu da gaskiya, mu haɗe kai kasar mu komai yayi daidai gaskiya. Gani ne Abale inda rabbana, asisi ko silai mu cancana, a maganar batun tsaro mu fito baro-baro, gauta da mangwaro, don kuma kasar mu ta mu ce ita za mu tsabtace, komai mu killace, ɗan kasuwa da ba gwamnati don mu jimulace, kasar mu za mu ce ta, kulkar mu samu gunta, Daddy Hikiman ku ne Abale inda rabbana, ita ce gaba, ni ban ga kamar ta ba. To yan uwa masu sauraro, kun ji sabuwar wakar da Daddy Shikima wato Abale ya yi ta, kuma ga dukkan alamu ya yi waka nan ne saboda halin da kasar mu take ciki da kuma rashin tsaro da wasu abubuwa da suke faruwa wanda ba su dace ba. Amma kafin nan dai ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Inda rabbana bawala mu da gaskiya, mu haɗe kai kasar mu komai yayi daidai gaskiya. Gani ne Abale inda rabbana, asisi ko silai mu cancana, a maganar batun tsaro